yasa tun muna makaranta ka dame ni kana so na musulunta? So nake ki sami kyakkyawar rabo ranar lahira. Yarda ce a gare ku idan kuka kasance masu miƙa wuya akan addinin da muka ɗora ku. Ku sani cewa duhu shine ubangiji, kuma shine ubangijin da ya cancanta a bautawa. Ina da tambaya guda ɗaya. Me yasa kuka zaɓi da ku koyar da su cewa su nemi junansu ta yadda suke so, maimakon ku dora su a turbar arwatariya? Ko kuna so ku ce min ba ku san aure ba ne? Kai yaro, mun kuma muka san albarkar da ke cikin aure. Me yasa ba ku umarce mu da mu yi aure ba? Ai ina ganin wannan hanya da kuka dora ba ta da kyau sam, akwai kazanta a cikinta. Wane ne kai a garin nan da har za ka faɗa mana abin da ya fi dacewa bayan an ɗauke zunubai a duniya? Ban yadda ba, domin kuwa Allah ya hana aikata zina. Laifi ne babba wanda dukkanin annabawan da ubangiji na ya aiko su da littafi sun yi hani a cikin littafinsu. Saboda haka abin da kake faɗi yanzu zunubi ne, aikin da ke ciki a yanzu zunubi ne, abin da ka sa su aikata a yanzu dukkaninsa zunubi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahlul kitabi, ahlul kitabi, ahlul kitabi. A bisa al'adarmu duk macen da ta taba aure mijinta ya mutu ba ta ba ƙara aure. Matar da Fodiyo yake zaune da ita, ka tuna bai kamata a ce sarki na musulunci yana zaune da matar da ba musulma ba. A ce ɗana da na fi alfahari da shi shi ne zai zo da ƙazamin abu. Ban ga ta idda wannan buri naka zai amfane mu ba. Ta za a kai saurin ba da kai, ai a harka ta sarauta ba a san macito ba sai miya ta kai. Abin da ta duhu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza da mata wanda suka ziyarci wannan buki, ina ma kowa fatan alheri kamar yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah bai da kowa gida shi lafiya. A matsayina na abokin wannan ango Aminu da aka umarce ni in ba da takaitaccen tarihinsa. To Aminu dai ya yi makarantar firamare a Magadishu Primary School Kaduna, ya kammala ya je Angorini Secondary School. Bayan ya gama daga nan ya wuce AVU Zaria inda ya karanta accounting. Dan kada cika ku da surutu ba tare da bata lokaci ba, Aminu dai ya kammala bautan kasansa, a yanzu dai yana aiki a Savannah Bank Kaduna. Aminu ina maka fatan alheri da kai da amaryarka.
wannan kenan. Yanzu zan kirawo wanda ya isa, wanda ya cancanta, wanda ake faɗa, wanda ake girmamawa. Ni ma zan kirawo shi a lokacin da ya cancanta, wato S Matawalle. Zan kira babbar aminiyar amarya, kyakkyawa, son kowa, kin wanda ya rasa, ita ce wato Ummul Khairi Ɗanbala. Kina cikin wani hali ai. Bayan kuma an shi wannan babban tsaraba daga bakin abokin ango S Matawalle, sauran kuma ciye-ciye da tanɗe-tanɗe.
ha baba kana ta da hankalin mutane. Ka san na gane yarinyar nan ita ce school din mu din nan ta wuce. Ba shi sai tana ta kallon ka. Na burge ta ne kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na gajiya. Esma ta walla ko? Eh haka. Ba gane ni ba? Oh, ban gane ki ba gaskiya. Manu kenan. Asmal ɗinka ne fa. Ko yanzu din ma a Facebook ne. Okay, a Facebook. Na gane. Wallahi babana ya anshin man laptop ne, shi yasa yanzu ma kwata-kwata bana hawa Facebook. Amma gaskiya babanki bai kyauta miki ba da ya kwaci laptop ɗinki. To yanzu ya za a yi mu ringa communicating? Wallahi yanzu ba ni da waya a hannuna. To yanzu ya za a yi? Sai dai in baka namban mama na in yaso sai ka kira. To ki bani namban mahaifiyarki in yaso sai in kira. To shi kenan. Gashi. Okay to. Na gode. Sai an ji. Okay. Kai baba ta mata san ka ne? Wallahi ban san ta ba. Na an samu ta ne kawai. Irin 'yan matan nan nawa ne na Facebook. Yanzu ma ina da friends sun kai 400 wanda ban san su ba, ban taba ganin su ba. Friends ina ne duk 'yan mata ne. Baba kaga lokaci na yi, mu je mu rage abokan ango da kai Salim, lokacin da kuke chatting da ita me yasa baka ce tema test din address din gidansu ba? Na yi mata magana, na tura mata akan cewa ta turo min address din gidansu. Sai ta nuna min cewa dole sai ta ga hotuna za ta iya tura min da address din. To ba ka tura mata hoton ka ba? Me yasa ba turo ma ba? To ainihin daga ran da na tura mata hotuna ban sake ganin ta online. Ko ban ga ma text din ta ma ta turo mata inbox ba ko kuma akan wall ma wai in ga sako ko wani abu mata. To amma kuma ga wata idea ne. In dai Facebook ne duk friends ɗinta friends ɗinka ne. To ka bincika a ciki ko akwai wanda ya sani wanda ya santa. Gaskiya ne. Kuma haka ban taɓa kawo wannan abu a cikin gwalbata ba. Ta jarraba ne. babu abin da ya fi dan adam a rayuwar shi illa face ya samu ilimi. Ilimi shine babban jagora ga dan adam. Sagir, ina da wani kuka da zan maka, shine kana wasa da karatu. Karatunka shine abin dogaro a gare ni. Sannan ina da wani babban buri a rayuwata, shine in ga cewa kun mallake iyali kai da yayanka. Assalamu alaikum. Salim. Azo lafiya. Lafiya kalau. Ya hanya. Alhamdulillah. Ya kuka yi? Ya dauki guda 3 a cikin motocin. Guda 2 kawai na dawo da su. Alhamdulillah. To ya aka yi magana kudin? Kudi an riga an tura account din company. That's right. That's right. Lama albarka. To ka zo daidai da muke bukatar ka don ina kanin ka fada. Kuma ina so lallai in ga cewar kun mallaki iyali. Ku sani bayan da kowa a duniya sai ku biyu din. Ku ne farin ciki na kuma ku ne abin alfahari na. Shi yasa ne ce lallai ina son ga kun mallaki iyali. Dadi, ni gaskiya a yanzu dai maganan aure baya gabana, saboda akwai abin da nake jira. Idan Allah ya sa na samu zan sanar da kai. Abba na kusan kammala makaranta, saura wata 6. Amma ni ko yanzu aka ce in fito a shirye nake. Gaskiya kam gara kai auren. Ko dan 'yan mata ma dai ka rage biye-biye. Abba, ai kowa yana so ya mallaki iyalai.
to ina son samu ma jika ne abba. A'a daji rabu da shi da ni yake. Ya soma. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Duk sanda kuka shirya dai ni a shirye nake. Thank you very much. Good. Abin da ya sa ne mai saurin amincewa da maganar abu da na samu wadda nake so. Ka ji wannan yaran kai ba kama da kunya mutumin da kullun sai ka bani labarin sabuwar budurwarka sannan ka ce wai ka samu wanda kake so. Wannan ta gaskanci amma zan dauke kan kai gidansu. Wa ba da ni za a yi wannan sakarcin ba ka kai ni in santa ta sanni gobe ka gudu ka bar ni ji kunya ba zai yi ba. Wallahi yarinyar nan ta mun kuma na ma alƙawari ba zan taɓa iya rabuwa da wannan yarinyar ba. To ni kuma kaga duk abin da zaka faɗa ba zan taɓa yadda da maganar ka. Ai gwamnati na ganta ta gani mun haɗu kai fa kullum sai ka shigo cikin gida rai a baci kana Salima waye Salima? Duk da haka ina santa tana sona kuma in Allah yadda wata rana za mu haɗu. To ka gani gobe zan je in ga Ummul Khairi. Allah ya kiyaye hanya. Ranar nan na so a ce mun daɗe muna waya da ke sai dai gashi burina bai cika ba. Ni ma daina jin ka ne shi yasa ma na kashe wayata. So nawa ma muka taɓa waya da ke so uku ne ko so huɗu? So uku? So ɗaya ne fa. Gaskiya ne. Amma jiya na ce miki hello a Facebook kin ce min hi. Baban fa ya anshi system ɗina fa. To wallahi na ce hello an ce min hi sai dai in mahaifinki yana amfani da system ɗinki ne. Tabbas ma mahaifinki ne. Shi ne ma. Kai Salim. Ya nake ganin ka cikin wani hali na damuwa haka wanda kana son ka dinga ta mana da hankali kuma ka san ba ma son mu dinga ganin ka cikin wani hali na damuwa saboda ciwon da yake tare da kai. Yi haƙuri dadi. Ba ni da buri da ya wuce kullum in ganku a cikin farin ciki. Babu abin da ya same ni. To me ya faru kuma? Kawai yau na tashi jikina ne babu daɗi. Shin ka ma sha maganin ka kuwa? Dama so nake idan na karya sai in sha maganin. Baka sha ba? You see? Kana wasa da rayuwarka. Amma laifinki ne domin na ce kullum ki dinga sashi a gaba ki ga ya tabbatar ya sha maganin. Alhaji ba a karya ba. Cikinsa ba komai na ce sha magani. Tunda dai za mu karya yanzu in ya gama sai ka je ka sha maganin ka ko? Ni na ga baka ci komai bane kuma ka tashi lafiya? Na koshi. Ka ji wani batu kuma ya koshi. Anya wannan yara. Akwai abin da yake damun. Abba barin ga muku gaskiya kushi. Yaya Salim fa wata yake kauna kuma bata san shi ba taba ganin sa ba. Ba su taba haduwa ba. Bata san shi ba. Ya zai shiga damuwa hakan nan kawai mutumin da ba a taba gani ba. Ai wannan shi ne sai zan da ajihu. To a Facebook kawai suke haduwa. A Facebook. To kana ji ko? Bari in same shi. Alhaji zan dawo. Bari in same shi.
ina aikin ba har yanzu kana tunanin ko to wai me zafi haka ne wace mace ce take tada maka hankali haka ne bayan ga 'yan mata nan sai wanda kaga dama ka zaba me ma yasa kake son abin da baka taba sani ba kake nema ka jefa kanka ga halaka bayan ka san abin da likita ya ce kana ta tada hankalinka haba mami ba wai ganinta ne ban taɓa yi ba haɗuwa da ita ne kawai ban taɓa yi ba to tun da baka taɓa haɗuwa ba ai ka haƙura da ita ka nemi wata kawai ka huta ɗaya ba kai ta tunani gaskiya mami ki haƙuri ba zan iya haƙura da Salima ba to a santa mami gaskiya ki da ya Salim ya kamata ka haƙura da yarinyar nan a to kai yanzu idan na ce ka haƙura da Umar Khairi za ka iya kin gani Ummi zuciya ba za ta taɓa iya haƙuri da abin da take so ba kar ku tayar da addu'a ubangiji Allah ya sa idan haɗuwa na da ita alkhairi Allah ya haɗa mu idan babu alkhairi a haɗuwa mu Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi to ai yanzu kai magana amma dan Allah a daina tada hankali kai ka riga ka san abin da likita ya ce game da tada hankalinka da kake ta yi ka ji ko to ku wuce mu je mu ci abinci na tabbatar makaina na samu mace mai albarka mai alkhairi tabbas ‘ya'yana ba za su yi kuka da ni wajen zaɓen musu uwa ta gari ai ɗan gidan mutunci shi yake sanin ya kamata sanin mahimmancin iyali shi yake sa har kake tuno tarbiyyar 'ya'yanka. Ina gode ma Allah da ya haɗa ni da kai a matsayin miji. Ina mai alfahari da ke don na tabbatar ina cikin wanda zuciyanki ta killace da su. Duk duniya bayan iyayenka ba ka fi so? Yaya Salim. Waye kuma yaya Salim? Yaya na ne na fi so a duk duniyar nan don ba wanda yake min abin da yake min. Bari ma in baki shi ku gaisa. Hello Salim. Hello Sagir ya dai? Bari in baka umar kai da ku gaisa. Okay, to bata. Okay. Hello. Hello, yan wata yaya gida? Gida lafiya lau. To dan Allah a kula min da dan uwana ko? Domin idan kika kula da shi ni ma zan ji daɗi sosai. Kar ka damu. Insha Allah zan rike shi amana. Kuma in Allah ya so ya yarda zan zanto mai riƙon amana ko da yaushe. To na gode kin ji? Sai an jima. Shikenan to na gode gashi. Ya Salim. To sai na dawo. Cewa dawo lafiya dan ƙarina. Now, lafiya. Hello, salamu alaikum. Da Allah malam suna na Salim Matawalle.
akwai wata yarinya da na yi losing contact ɗinta a Facebook sunanta Salima Dambala. Ko ka santa? Kwarai kuwa. To da Allah ko zan iya samun lambar ta wurinka? Okay. To shikenan. Wallahi kusan kai ne na 12 da na kira. Duka babu mai lambar ta. To na gode. Dalla na tambayan manajan nan wurin ne wani dan yana dan kiba haka baki. Okay, wallahi ka san babansa ne mai nan wajen. To da yan lokacin admission isa ya fito sai tafi Malaysia domin ya koyi wani course. To akwai wata fara yarinya na taba ganin ta nan wurin, wata fara haka gajeriya ta taba zuwa tana browsing. Fara yarinya to banda abun ka aka rawa kallawo fararen da suke shigowa na suna da yawa. Mu da muke ganin fara baka wani kala ne ba sa shigowa na. To shikenan tashi. Na gode. Allah ya taimaka. Amma shi yana ta ba na abu. Yau buri na ya cika tunda yayana zai ga mulkairi. Kaga gidan su mulkairi. Barin kira ta. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum mama. Ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya. Ba gajiya. Waye? Sagir ne ke magana mama. Sagir. Ina neman Ummul Khairi. Ba ta nan. Daman ta ce nan ba mahaifiyarta ne ta ce na zo in kira ki. Amma in ta zo a gaya mata Sagir ne ya kira. To, sai an jima. Na gode. Kaji ba ta nan. Ba ta nan? Mahaifiyarta ne ta yi ɗauki wai dama wayan mahaifiyarta ne. Ke zo nan. Waye wani Sagir da kika bashi lamba ta? Umma ya zo ne? Na kuma ce masa ba nan. To ai Umma shine Sagir ɗin da nake faɗa miki. Na sani. Ya tafi ne? Ban sani ba, ya dai ce yana kofar gida. Yanzu yaya na ba zai ga Ummul Khairi ba. Lucky me. Ban da sa'a kenan. Mu tafi. Yanzu ka tafi kwana nawa za ka yi? Ai tafiya ce ta kwana ɗaya fa. Gobewar haka insha Allah zuwa 5 da in Allah da na dawo.
ai na ga kasa an cika kaya a jakan ne na dauka zaka kwambi ne. Wannan kayayyaki ne wanda kowanne akwai aikinsa. Ai shi ke nan wannan sana. Ke zo nan. Daga ina kike? Waya aka yi ɗazu ana kiranta na ce ba ta ni shine ta fita daga can take. Abubuwan da kike shiryawa na sani. Wanda na gan ku tare da shi wane ne shi? Na ce ki ban ansa kin tsaya kina kallo na. Kina son sa ne? To, ki gaya mishi ya turo iyayen shi. Zan miki auren tunda shi kike so. Kin ji ko? Tashi ki ji. Ni zan tafi. To. Allah ya kiyaye hanya an isa can kuma a sanar da mu. To ba da mu. Allah ya kiyaye. Alaikum salam. Lafiya lau ya gida. Umma kai ko? Allah ya albarka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya haji. Ya haji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikon Allah. Tun a Madina. Wallahi tallahi. To amma ai ban ganka bana ba. Wallahi na yi kokarin in je to Allah bai kaddara ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya lafiya kalau. Da mun gidanka ne. Ni ne gidana kenan. Allahu akbar. Ai nan nake ai. Nan nake. Ha. Gashi ai sun hada. Subhanallah. Kade. Yaran ɗanka ne. Wallahi shi. Gaskiya na ji daɗi. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To ni wani bincike ma zan yi. Ni na bashi kawai. Na bashi. To na gode. Yawwa. Ya haji. Allah saka da alheri. Alhamdulillah. Allah saka da alheri. Alhamdulillah. Soyayya. Hudar zuciya. Soyayya. Ranar zuciya.
ki ji dan Allah ki so ni baby na karki ya da ni madubin kallo rayuwa kin fi su aje dukkan mata ba kamar yake baby na ni ne na ce ILO. Ya yi sani. Sagir. Ka ji wayan sa wata uku. Wata uku? To ai wata uku yayi. Amma ina ganin kafin wata uku nan ya cika ya kamata a ce in je in ga wannan ummul kairin da ta saka rikici haka. Yaya in kana da lokaci gobe da yamma ai sai mu ce. A wannan lokacin ko ban da lokaci ya kamata in samu lokaci domin je in ganta. Bari in je in watsa ruwa. Sagir kenan. Allah ya bayyana min tawa. Ya sani ga yadda kaga wasan kewa ba ita wuce kan mace. Ni na kallon ta sai naga ta yi karama wallahi. Wancan ko lokacin da muka yi da ita ina jin muryar ta irin she is very mature. Gaskiya ne. Sai shi kenan. Hello Lukman. Ba minti 10. Amin wa alaikum salam. Kamar na san ka ko? Ni kuwa ba na tunanin mun san juna. Ba kai ne muka taɓa haɗuwa da kai a kafe na bige maka wala ka ta faɗi ta fashe ba? Warai kuwa ni ne. Gaskiya baki da mantuwa. Idan Allah ka haƙuri ban san yana na bigewa wala. Ya riga ya wuce. Ummul khairi ga yaya Salim wanda nake baki labarin duk duniya ba wanda ya fi shi a wurina. Yaya Salim ga ummul khairi zan iya haƙura da komai a duniya amma wannan ba zan iya haƙura da. Ana ta sa rana za a kawo ka amma Allah bai yi ba sai yau. Lalla bari in yi waya. Sai ka fito. To shi ke. Wani ya sa kuke son amfani da suna kusan iri da Salim Sagir. Family name ɗin da shi. Ni suna na Sagir shi Salim. S mutawalli kowa na amfani da S mutawalli. Amma na ga ya tashi ya fi kuma majalisa. Na fiye da kin ga wannan yayin kawo kuma ya tsoron mata ne
da ya kamace sai tsiga jikin shi ringa tashi shi yasa dole ya tafi. Yana da wata yarinya yanzu ma haka wadda yake so duk duniya har yanzu bai taɓa ganin ta ba amma kullum cikin za ki ga jikinsa sai ya ki tashi mu bi shi da Allah. Na'am. Haba yayana. Amma dai wannan zuwan da kai ba wuri na ka zuba. Ko dan safe ba yi ba ka fito. Karki damu. Wallahi bana jin daɗi ne. Wani lokacin Allah ya kai mu dan samu dama in zo ko da babu Sagir. Kamar yaushe kenan. Duk lokacin da ya dace. Kun ga ki haƙuri, kin san ba lafiya bane da shi. Zan je in kai shi asibiti ne. In ya samu lafiya zan kawo shi ku hira sosai. Kin ji? Ba sai yaushe. Sai nan sati daya. Wani irin sati daya gaskiya yawa. Ina ma laifin ka ce gobe. To gobe zan dawo. Ka ji bayani. Salima, baki halacci gare ni ba, baki adalci gare ni ba. Dama baki zaɓe ni a matsayin miji ba? Tunda baki amince mini ba, me yasa baki sanar da ni ba? Gaskiya laifina ne. Ni na tura mata hoton Sagir. Yes, ni ne. To ai na ce mata kanina ne. Daga baya na tura mata nawa. To ko ban yi mata bane? Dama Sagir ya faɗa. Kai, bari je in same shi in fayyace masa matsayinta a wurina, ita ma zan je in same ta. Nawa ne? Lafiya kalau. Jiki da sauki. Ya na kai kadai kuma. Dama zuwa ne in sanar da ke cewa Sagir kanina yana da matukar kunya. Ba zai iya tunkarar ki ya tambaye ki abubuwan da yake bukata ba. Shine zo in tambaye ki domin ki gaya min ni zan dauki wannan nauyin. To shikenan ba komai, zan rubuta in yaso in yazo sai in bashi zai kawo maka. To shikenan. Ya akwai wani abu ne? A ba komai. Sai an ji. Gaida Hajiya.
ummul khairi ummul khairi to ummul khairi yanzu kin samu miji saboda haka in ga laptop ɗinki rike ki ci gaba da amfani da shi kina jina ko sannan kuma ki samu mahaifiyarki ta baki sabuwar waya sabon layi ki yi amfani da shi amma duk da haka da sharaɗi in mijinki ya ce baya buƙatar ki yi amfani da su to haƙuri ya fi miki ki haƙura kin ji abin da na gaya miki shi kenan Allah ya albarkata shi kenan to me abin yi abin ne gaba ɗaya ya rikita ƙwaƙwalwata ni kaina babu wani abu da zai iya gudana yanzu sai in bayan ya farfado domin lamarin nasa ya yi tsamari da yawa don a yanzu kam gaskiya ransa yana hannun Allah. Yanzu doktor muna ji muna gani za mu bar shi. Babu wani abu da zai faru a nan gaba sai dai idan bayan ya farfado daga allurar da aka yi masa. Idan ya tashi alabashi sai mu ga me abin da ya kamata mu dora da gaba. Hoton da na tura miki ba hotona ba ne, hoton ƙanina ne Sagir. Wannan shine ainihin hoto. I'm sorry. Hello, Ummul Khairi. Hello? Ummul Khairi. Hello, Sagir, kana ina ne? Ina wani wuri ne yanzu. Kawai ka faɗa min inda kake zan zo in same ka. Ki haƙuri ba za ki samu damar ganin na ba yanzu. Ni dai na ce maka ka faɗa min inda kake kawai zan zo in same ka. Yaya Salim ne ba lafiya. An kwantar da shi a Almasar. Za ki iya zuwa ma yanzu. To shikenan sai na zo. Ashe dama ba kai ne Esma ta walla ba? Ba kai ne farin ciki na ba. Ba kai ne abin alfahari na ba. Sagir kayi kuskure. Da raba ni da masoyina da kai. Kayi gangancin shiga tsakiyar soyayyar da ta ginu tun a bayan fage. Ban fahimce ki ba. Ki mun yanda zan gani. Yayanka shine farin ciki. Yayanka shine abin alfahari na. Shine cikan burina, shine na tsaya zaman jira tsawon lokaci a baya. Ya turo min da hotonka a matsayin shi, sai daga baya turo min da nashi. Sagir, ba zan taɓa iya tsallake soyayyar da ta kafu tun a baya ba. Na san da wannan labari, amma bai sanar da ni cewa zai tura hotona ba.
to amma me yasa ka nuna min cewa kai ne shi kuma alhalin ba kai bane? Ganin ki da nayi shi yasa na amince da ke a lokaci guda. San da nake miki shi yasa ban amince da sanin da ke ba ni ne wanda kike nema ba. Tabbas da na san yaya na ke yake nema da tuni haɗuwan ku ta yi nisa. Saboda ki ne ya shiga cikin tashin hankali da rantsi, ya tsinci kanshi a cikin hatsari da rashin sukuni. Amma shi wanda yake magana ai sunanta Salima. To ai ne ce Salima. A gidanmu ne ake kirana da Ummul Khairi. Ke ce Salima ai Asma? Yanzu yana ina? An ba shi gado ba shi da lafiya. Mu shiga. Tabbas kai ne masoyi, kai ne wanda zuciyata ta aminta da shi tun ba ta taba ganin ka ba. Amma me yasa kake so ka tafi ka bar ni? Ka tausaya mu, ina da buri a kanka. Dan Allah ka buɗe idanka. Kai ka ce min ko da Allah bai azurta ni da idanuwa ba za ka ƙaurace min. Amma yau gashi na zo da ƙafafuwana da hannayena kana cikin wani hali. Yanzu ba za ka buɗe idan ka ganka ba. Salim. So ina roƙon ka ceto wa kai ya balabina. Na iso ina roƙon ki ceto ki ya balabina. An baka ma hannuna ko zan samu sanyi a raina. Karka ba da ni masoyi zo ka kama hannuna, in ka shafa hannuna sai cire zafin jikina. Ya kai ya ka zo nan masoyi kar ka yi guduna. Kai mana abuwa ina roƙon ka gare na yana da farfasa. Na yi so ina roƙon ka ceto wa kai ya balabina. Gashi yau za
baby na. Salima, ban taba tsammanin zan sake haɗa ido hudu da ke ba. Na fidda rai da samun ki a rayuwa gabaki daya, sai ga shi kwatsam ina ganki tare da ɗan uwana jini na wanda na fi shakuwa da shi duk duniya. Saboda haka ni rayuwata ta ƙare. Ne muku fatan alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Na ganin dama can Allah bai nufa za mu zama ma'aurata ba, ta ni da ke. Haba yaya, me yasa kake faɗin irin wannan magana ne? Bayan saboda ita ka shiga cikin wannan halin. Tun da za ka ja ma kanka tashin hankali, ka kori zaman lafiyar zuciyarka. Yaya dama umar khairin ne, ita ce Saliman da kake ban labari? Shi ne tuntuni baka sanar da ni ba? Aya. Sakir, zuciyata ta riga ta buga, rayuwata ta zo ƙarshe. Ina nake da lafiyar da zan iya tashi in auri Salima da ita. Da kai da ita dukkan ku lafiyayyu ne, za ku iya auren juna. Saboda haka Salima, Sakir, na sadaukar da soyayya ta gare ku. Ku riƙe amanar junanku. Allah Salim! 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 One's faith in Islam. In a kingdom where the king chooses and practices the Islamic pattern of kingship, all is well and justice reigns. Prince Sango Production Nigeria Limited brings forth its magnum opus, Ahli Kitabi, People of the Books.
banza mara hankali. A movie on love, belief and faith. Tun ina karama da na kasance mace mai farin jini har ya zuwa girma na. Samari da yawa suna suna kai har ma da sa'annan mahaifina. He is a practicing Muslim who falls in love with a non-Muslim but a believer of the books. Na alƙawarin da ita ɗan da ke cikinta ba zan basu su rayu a ƙarƙashin mulki na ba don yana cikinta ta musulunta shi ma sabo ne. Tun da na shigo cikin gidan nan cikin damuwa nake rayuwa. Inna ma al'usri yusra, lallai kowane tsanani yana tare da sauki. The society is against her while his religion accepts her. Tankar na rusa masarauta ta ne. Ba za ta yiwu ba. There is a lot of chaos and confusion, but he had to choose the path of his religion. How does the society react? Find out in Ahlul Kitabi. Yau ina wani mai kwatar ka a nan wajen. A movie with the highest takas ever in the history of Hausa movie making. Ahlul Kitabi, an Adam A. Zango movie, produced by Tahir I. Tahir and directed by Falalu Dore. Yau zan kashe matsalata. Kai da mahaifiyata. Marketed and distributed by Prince Zango Production Nigeria Limited. Ahlul Kitabi, coming soon. Ba zan karɓa amanar sabon tuba ba. Salima ina ƙaunar ki, buri na ido kallon ki, abadan ba za na bar ki ba, daure ki rike alƙawari. Salima ina ƙaunar ka, ni alƙawari na ɗauka, daɗi da wuya muna tare, san ganin ka ina yin marari. Yau dai soyayyar Facebook ta haɗa Salim da Salima, junansu suna san ba su gana ba. Salima ki gane na yarda da ke zane soyayya, soyayyar gaskiya ta fi kyau a yi ta da kyawun niyya. A raina na ji na gamsu dai gamo da iya mai kunya, don so ba ƙarya ne ba da ke zane alfahari. Yau dai soyayya